Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ibrahim Khalil. Insha Allah a yau da za mu nuna muku wata hanya wanda ko da wayar ta wata ko an sace ta za ka ga hoton wanda ya sace maka wannan wayar ta hanyar zai iya sa su ta ko da su ne sa su sa Allah da za ta ɗauki kansa kuma kai ne za su tura maka shi zuwa inda wannan hanya da ce za mu nuna muku insha Allah. Kar a manta ba a danna subscribe ba da ƙararrawa domin samun sababbin mahimmanci. Domin ganin yadda ake wannan abu abinda za ka fara yi shine za ka je Play Store, za ka yi downloading apps lock fingerprint gashi nan shine na uku, sai kai installation ɗinsa. Bayan ya gama za ka buɗe shi kamar haka. Zai buƙaci ka sa mai security wanda za ka ringa amfani da shi wurin buɗewa. To yanzu bari mu gwada 000, amma kai wanda ka ga dama za ka sa. Sai ka ƙara sawa confirmation. Kamar yadda kuke gani nan ita ce fuskar application ɗin, za ka zo ka danna wannan alamar plus ɗin. Gashi nan zai kawo maka iya application ɗin wayarka da kake so ka kulle. In duk kake so ka kulle su za ka zo ka waɗannan sama, in kuma wasu ne kake so ka zaɓa gashi nan dai za ka zo ka kulle su. Amma yanzu bari mu zaɓi, tunda gwaji ne yanzu za mu zaɓi kamar guda 4. Context player, file manager, sai ka zo ka ƙara danna wannan alamar sun gashi nan, sai ka ba shi umarni ka kunna su. Gashi kamar yadda kuke gani zai kuma kawo maka nan ka kunna shi haka. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya ce komai ya ce. Saura abu na gaba, ya za a yi an sa maka security ba daidai ba ya ɗau hoton wanda ya sa maka. Abinda za ka yi shine za ka zo ne settings, za ka zo ka shiga observation. Gashi nan kamar yadda kuke gani ya kawo muku fuskan mutum da ya gashi nan, sai ka zo ka kunna shi haka. To yanzu ka kunna shi, in an sa maka security ba daidai ba zai ɗau hoton wanda ya sa maka wannan security ba daidai ba. Sai kuma abu na gaba mai mahimmanci shine ya za in ya ɗau hoton ya tura maka zuwa email ɗinka. Abin da ya ƙare shine wannan observation din za ka shiga, kamar yadda kuke gani gashi a nan sama za ku ga alamar settings, sai ka shiga za ka zo nan abin da ake kira sending methods, ina zai riga tura maka. Kamun dai wannan dai za ka zo nan farko observation time, za ka zo ka maida shi sau ɗaya, saboda mutum da ya sa sau ɗaya za ta ɗau hotonsa. In ka bar shi a sau uku kaga wani ba zai sa sau uku ba zai haƙura, gwara ka bar shi a sau ɗaya. Observation time ka kumanta. Sannan sai ku zo nan gurin gashi nan recording video, in kuna so har bidiyon sai ɗauka ku ji maganar da yake da komai da komai za ku yi kunna shi kamar haka. Kuma wai ba ka son sai ka shi ga wani warning MSG ɗin, shi kuma amfaninsa in ya sa security za ka iya gaya masa kar ka taba mun wayata, kar ka taba mun wayata. A misali bari ku ji, wato tana cewa kar ka taba mun wayata, amma
ya fi ka bar shi a kashi. Sannan abu na ƙarshe mai muhimmanci shine in ya ɗau hoton nasa ya tura maka zuwa email ɗinka. Za ka zo nan sending method haka kamar da kuke gani, sai ka mai da shi zuwa email kake so ya je, sai ka zo ka danna sending email. Za ka ɗan jira shi kamar haka, zai kawo ma haka. In kana so ma in ma email ɗinka bai kan wayar gashi nan za ka iya adding account, in kuma ma dai yana kan wayar gashi nan dai mu namu yana kai, bari mu gwada. Sai ka danna OK. Yanzu haka da kuke gani komai ya setu. Da zaran wani a misali ya ɗauka mun wayata ko ɓarawo ne, dole zai gwada security ko da su ɗaya ne. To da zaran ya sa ba daidai ba, za ta ɗau hotonsa kuma kai tsaye email ɗina za ta tura mu. Idan an sace ma wayarka ba wai shine yana nufin an sace maka email ɗinka ba, za ka iya zuwa kan wayar wani ma ka buɗe email ɗinka ka ga saƙonninka. To a nan za ka iya ganin hoton ɓarawon da ya sace maka wayarka. Mu je mu gwada. da me muka kulle, bari mu gwada. Misali mun kulla gallery, yanzu a misali bari mu sa password ba daidai ba, za ta ɗau hoton wannan wanda ya sa password ɗin ba daidai ba, kuma kai tsaye email ɗina za ta tafi ko kuma email ɗinka kai da ka seta a kan wayarka. Bari mu sa 1 2 3 4, kun ga ba daidai na sa ba. Bari mu tsara 1 2 3 4 5 daidai ba. To yanzu bari mu sa daidai 0 0 0 ya buɗe. To bari mu je ku gani, bari mu je mu gwada ku gani. Sai ka koma application ɗin nan ne, sai ka zo ka sa Haruna ya kama da bullet din nan. In ka shiga nan za ka zo wurin observation ɗinka, gashi nan kamar yadda kuke gani ya turo hoton wannan wanda ya sa mun security ba daidai ba. Shi ne wannan da yake ni ne nake ɗauka hoto na ne wannan da shi. To ya za a yi mu gane yana turawa zuwa email? Abin da yake faruwa a gane dashin nan na wurin mubarak da farko nawa kuka nuna samun fa ba da lafiya, kun nuna mun ko da 5,000 ne sai mu fara bashi. A gane yanzu bari mu je mu gwada. Abinda za ka yi shine za ka koma application din naka, sai ka sa mai wannan security da kake amfani da shi, sai ka tafi settings, ka je observation din nan. Kamar yadda kuke gani ga hoton wanda ya sa wannan security ba daidai ba. Gani da yake yanzu ni ne nake ɗauka hotuna ne wannan. To yanzu ya za ka gane ya je email ɗinka. Abinda za ka yi shine za ka tafi kan email ɗinka kamar haka. Ya danganta da yanayin network ɗin wayarka. Ni dai gashi nan tawa har ya zo, amma an kai naka bai zo ba, za ka ɗan riga yin refreshing ɗin shi haka, kana ɗan yin refreshing har yanzu, kana ɗan yi haka, sai ka zo gashi na wannan saƙon na farko za ka buɗe shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani ga hoton nan. Abinda za ka fara yi shine za ka je Play Store, za ka yi downloading apps lock fingerprint, gashi nan shine na uku, sai ka yi installation ɗinsa.
bayan ya gama za ka buɗe shi kamar haka. Zai buƙaci ka sa mai security wanda za ka ringa amfani da shi wurin buɗewa. To yanzu bari mu gwada 000, amma kai wanda ka ga dama za ka sa, sai ka ƙara sawa confirmation. Kamar yadda kuke gani nan ita ce fuskar application ɗin. Za ka zo ka danna wannan alamar plus ɗin, gashi nan zai kawo maka iya application ɗin wayarka da kake so ka kulle. In duk kake so ka kulle su za ka zo ka buɗe nan sama, in kuma wasu ne kake so ka zazzaɓa gashi nan dai za ka zo ka kulle su. Amma yanzu bari mu zaɓi, tunda gwaji ne yanzu za mu zaɓi kamar guda 4. Contest player, file manager, and music. Sai ka zo ka ƙara danna wannan alamar plus gashi nan, sai ka bashi umarni ka kunna su. Gashi kamar yadda kuke gani zai kuma kawo maka nan ka kunna shi haka. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya ce komai ya save. Saura abu na gaba, ya za a yi an sa maka security ba daidai ba ya ɗau hoton wanda ya sa maka. A wanda za ka yi shine za ka zo ne settings, za ka zo ka shiga observation. Gashi nan kamar yadda kuke gani ya kawo muku fuskan mutum da ya gashi nan, sai ka zo ka kunna shi haka. To yanzu ka kunna shi, in an sa maka security ba daidai ba zai ɗau hoton wanda ya sa maka wannan security ba daidai ba. Sai kuma abu na gaba mai mahimmanci shine ya za in ya ɗau hoton ya tura maka zuwa email ɗinka. Abin da ya ƙare shine wannan observation ɗin za ka shiga, kamar da kuke gani gashi a nan sama za ku ga alamar settings. Sai ka shiga za ka zo nan abin da ake kira sending methods, ina zai riga tura maka. Kamun dai wannan dai za ka zo nan farko observation time, za ka zo ka maida shi so ɗaya, saboda mutum da ya sa so ɗaya za ta ɗau hotonsa. An ka bar shi a so 3 kaga wani ba zai sa so 3 ba zai haƙura, gwara ka bar shi a so ɗaya. Observation time ka kumanta. Sannan sai ku zo nan gurin gashi nan recording video, in kuna so har bidiyon sai ɗauka ku ji maganar da yake da komai za ku yi kunna shi kamar haka. Kuma wai ba ka son sai kashe. Ga wani warning MSG ɗin, shi kuma amfaninsa in ya sa security za ta iya gaya masa kar ka taɓa mun wayata, kar ka taɓa mun wayata. A misali bari ku ji, wato tana cewa kar ka taɓa mun wayata, amma ya fi ka bar shi a kashi. Sannan abu na ƙarshe mai muhimmanci shine in ya ɗau hoton nasa ya tura maka zuwa email ɗinka. Za ka zo nan sending method haka kamar yadda kuke gani, sai ka mai da shi zuwa email kake so ya je. Sai ka zo ka danna sending email, za ka ɗan jira shi kamar haka, zai kawo ma haka. In kana so ma amma email ɗinka bai kan wayar gashi nan za ka iya adding account, in kuma dai yana kan wayar gashi nan dai mu namu yana kai, bari mu gwada. Sai ka danna OK. Yanzu haka da kuke gani komai ya setu. Da zaran wani a misali ya ɗauka mun wayata ko ɓarawo ne, dole zai gwada security ko da so ɗaya ne. To da zaran ya sa ba daidai ba za ta ɗau hotonsa, kuma kai tsaye email ɗina za ta tura mu. Idan an sace ma wayarka ba wai shine yana nufin an sace maka email ɗinka ba, a'a za ka iya zuwa kan wayar wani ma ka buɗe email ɗinka ka ga saƙonninka. To a nan za ka iya ganin hoton ɓarawon da ya sace maka wayarka. Mu je mu gwada. da me muka kulle, bari mu gwada. Misali mun kulle gallery, yanzu a misali bari mu sa password ba daidai ba, za ta ɗau hoton wannan wanda ya sa password ɗin ba daidai ba, kuma kai tsaye email ɗina za ta tafi, ko kuma email ɗinka kai da ka seta a kan wayar. Bari mu sa 1 2 3 4, kun ga ba daidai na sa ba,
bari mu ƙara 1 3 4 daidai ba. To yanzu bari mu sa daidai 0 ya buɗe. Ko bari mu je ku gani, bari mu je mu gwada ku gani. Sai ka koma application ɗin nan ne, sai ka zo ka sa idan Haruna ya kama da business trade din nan ba ga gaskiya in ka shiga nan za ka zo wurin observation ɗinka. Gashi nan kamar yadda kuke gani ya turo hoton wannan wanda ya sa min security ba daidai ba. Shi ne wannan da yake ni ne nake ɗauka hoto na ne wannan ba shi. Hoto na ne wannan. To yanzu ya za ka gane ya je email ɗinka. Abinda za ka yi shi ne za ka tafi kan email ɗinka kamar haka. Ya danganta da yanayin network ɗin wayarka. Ni dai gashi nan tawa har ya zo, amma an kai naka bai zo ba za ka ɗan riga yin refreshing ɗin shi haka, kana ɗan yin refreshing har ya zo, kana ɗan yi haka sai ka zo gashi na wannan saƙon na farko za ka buɗe shi. Gashi nan kamar yadda kake gani ga hoton nan. Alhamdulillah, insha Allah wanda ka sai ka wannan abun a wayarka, ko da ta ɓata ko an sace kan Allah yadda za ka gano, saboda ko da baka san hoton mutum ba, kila wani ya san shi.